NGT Interview TV. Tashar al'umma. Kallonmu da sauraro barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin dandalin taurari daga nan NGT Interview TV. A yau wannan shiri ya karbi bakuncin ɗaya daga cikin jagororin addinin Musulunci, shugaban kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Kaduna na nan garin Kutuskum, Sheikh Lawi Muhammad Sani. Amalan barka da zuwa wannan shiri. Masu sauraro za su ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihinka. Sunana dai kamar yadda aka faɗa shine Lawi Muhammad Sani. Na'am. Ni iyayena kamar da na faɗa ko yadda abin nan iyayena mutanen wani ƙauye ne da yake jikin Jajere. Kuma mutanen Jajere kawai zan ce a takaice. Kuma gida ne na ilimi. Kamar yadda yawanci mu a da ba a iya kiyayewa yaushe aka haife ka ko waye. Gaskiya yawanci ba a cika wahala kirdado ne. Kuma abin da na sani akwai abokanai na wanda muka tashi tare, akwai Ashiru, akwai Aminu wanda musamman shi Aminu daman gidansu gida ne na 'yan boko. Kusan shi na ga date of birth nashi 1977 ne. Shi Ashiru kuma 1978. So in ka ga kirdadon kenan zai kasance tsakanin wannan, ko dai ya zama 1978 ko 1977. A dai wannan abin nan ɗin yake. Sannan iyayena kamar da na faɗa almajirai ne. An tashi daga Jajere aka yi zango a abin nan Kukar Gado. Kuma har ta kai daga cikinsu ɗin aka samu wanda ya yi limanci, tsohon limami na shi Kukar Gado. Daga nan kuma suka yi tashi daga nan aka tafi wani ƙauye na can wajen Damban, ana ce masa Tsangayari. So daga nan kuma suka tashi suka tafi wani ƙauye can yamma da Bulkacuwa, ana ce masa Lariski. So daga nan kuma suka tashi aka tafi wani gari da ake gaya masa Geza, wanda shi kuma haliyan yanzu yana jihar Kano. So wannan bayan haihuwata an haifi ƙanina kuma Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa. So sai na dawo hannun kakata. Da kakata kuma a lokacin mijinta ya rasu, ita ma ta auri wani ɗaya daga cikin almajiran shi mijin nata. Shi ne wanda ake kiransa Malam Muhammadu ko Malam Ahmadu mai saje ko kuma Malam Ahmadu ɗan Jajere. Yana da tsangaya kenan almajiri. To yana dai ba za a ce yana da babbar tsangaya ba, amma dai malami ne wanda amini ne ko shaƙiƙi ne na sarkin Zayi marigayi, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan kuma yana auren 'yar uwar sarkin Zayin, wanda muna gaya mata Baba Gana ko kuma a ce mata Baba ta Gwange. Sannan kuma aboki ne na marigayi Malam Ɗalibi. So ina nan a nan dai nake karatun Qur'ani. So daga nan na fara sai kuma na koma hannun kawuna Malam Adamu. Shi da yake ɗan kasuwa ne, ana ce masa Malam Adamu Jajere. So kuma sai ya kai ni makarantar Malam Bello wanda yake nan abin nan Ramin Ƙasa. Da shi ma dawo Malam Adamu da yana can Dambuwa kuma ya dawo nan wajen Ramin Ƙasa. So daga nan dai haka aka zauna kuma aka yi ta yanayi na karatun allo zuwa lokaci dai in ban manta ba, lokaci da ya ɗan fara abun nan ko muka fara fahimtar yadda muke. Sai kuma muka juya ta hanyar tasirin wasu malamai. Akwai Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai Malam Habibu Yahaya Kaura, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Wannan malamai guda uku su ne mutanen da gaskiya suka yi min tasiri a wannan lokacin. Sabida wa'azuzzukansu da nake ji, wanda da yawa har na haddace wasu irin su Mai Kwankwasa na shi Malam Habibu Yahaya Kaura, da kuma na Takalmawa na shi Malam Abin Sa'idu Hassan Jingir. So dai muka koma sunna. A cikin sunnar gaskiya mun haɗu da ƙalubale da yawa. Na daga ciki shine bana manta korana da aka yi daga gida. Har na koma gidan marigayi Alhaji Ibrahim garin Jata da zama sanadiyar Izala. Har kuma zuwa lokacin da Allah ya sa aka daidaita, na dawo da
ci gaba da zama. Kuma kamar yadda al'amura suke, an yi karatu daban-daban. Na farko dai shine karatu na Alƙur'ani. Na biyu kuma karatu na ilimi. Karatu na ilimi a ɓangaren littattafai kaman Malam Adam Usman Nangere, na tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Na karanta littattafai da yawa a wajensa. Akwai littafin At-Tadhkira fi Tauhid aw fil Aqida, wanda littafi ne ina ga shi na fara karantawa saboda a lokacin akwai ƙoƙarin tunanin za mu iya zuwa daura da ake yi a Bauchi. Akwai littafin Hisnul Muslim, sannan kuma sai littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, sai littafin Aqidatul Wasitiyya, sai Lum'atul I'tiqad, da kuma da dai littattafai da yawa waɗanda aka karanta, da yawa gaskiya ƙwarai, da ɓangaren usulul fiqh, qawaidul fiqhiyya da dai sauransu. Da ɓangaren mustalahul hadisi akwai littafin da na fara karanta shine littafin da ake wasu ɗaliban ilimi a jami'ar Islamiyya, min adabil manh fi tarihi ilmi mustalahul hadith. Sai kuma Baiquniya, wanda shi ma hadda ne. Sai ɓangaren tafsiri, wanda mun fara littafin tafsiri na As-Sa'idi alaihi rahmatullah, amma karatun bai nisa ba ƙwarai da gaske. So wannan dai da irin su littattafai na ibada, ahkamul jana'iz, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, bulugul marami, riyadus salihin, wanda wannan duk kusan an kai su zuwa ga gaci. Sai abu na kusa da ƙarshe shine malami na babba, wanda kullum in dai zan yi addu'a sai na saka shi addu'a, shine Malam Ibrahim Sulaiman, wanda yake nan Gawo. Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu bara. Malam Ibrahim na yi karatu a ɓangaren fiqihu, na karanta Al-Akhdari, na karanta Iziya, na karanta Iziya, na karanta Ishmawi, na karanta Risala, na karanta sharhi na Risala Samar Dani, na karanta sharhi na Risala na Masalikud Dilala, na karanta littafin Askari, na karanta littafin Muktasar, na karanta littafin Tuhfatul Hukam, na karanta littafin Musbahus Saliki, na karanta littafin Ibn Ashir, Ibn Rashid. So wannan ba wani littafin da na yi masa sauka ɗaya, wani an masa sauka uku, wani biyu, wani ma ya fi haka. Yawa, to a ɓangaren hadisi na karanta littafin Muwatta ta Imam Malik, na karanta Ibn Majah, na karanta Abi duk a Dauda, gurin shi Malam Ibrahim Sulaiman. Na karanta littafin Sunan Nisa'i, Turmuzi ne ba mai nisa a ciki ba. So a ɓangare na mun karanta At-Tabsira fil Ulumul Qur'an, sannan kuma sai abin da ya shafi tafsiri, na karanta tafsirin Jalalaini da kuma littattafai na lugha, wanda kuma tsari ne daman na makaranta ta zaure. In an zo sai an yi su. Akwai irin su Muqamatul Hariri, akwai irin littafin waƙe irin su Badamasi, su Ishiriniya, su Alburda. Wannan duk mun karanta su da izinin Allah a wajen shi Malam Ibrahim Sulaiman. Da kuma alhamdulillah na ga rubuce-rubuce da wasu suka yi da yawa akan shi tarihi na Malam Ibrahim din a project, wanda in dai aka zo magana akan ɗalibansa, alhamdulillah na ga ana saka ni daga cikin ɗaliban shi Malam Ibrahim Sulaiman. Allah ya kai zuwa ga haske, zuwa ga kabarinsa. Sai akwai malaminmu da ya karantar da mu a jami'a, shine Dr. ko Farfesa Abdulrahman Jidda, wanda malami ne sosai kuma ɗan ɗariƙa ne na Tijjaniya, wanda akwai fahimta ƙwarai da gaske, kuma akwai mu'amala tsakanina da shi, wanda mutumin Maiduguri ne, malami ne a jami'a ta UNIME. Sai kuma a ƙarshe shine Dr. Muhammad Sani, wanda a yanzu haka haliyan duk farkon wata ina zuwa Kano, muna karatu da ni da sauran ɗaliban ilimi na littafin Sunan Abi Dauda da shi Farfesa Muhammad Sani, wanda kaga akwai alaƙa ta karatu ba wai na majalisi haka ba, yawa karatu ne na alaƙa kai tsaye. Sannan kuma cikin wannan karatun da daddare muna fara shi tun wajen karfe 10 na safe, kuma akalla ana kaiwa 9 na dare. Wani ne ma ake yi. Aka yi zuwa sallar magariba. Bayan an yi sallar magariba akwai littafin An-Nubuwat na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai a yi shi.
sannan akwai wani malami da shi ma na tasirantu da shi a wajen, shine yanzu yana da PhD sa wanda ake kiransa Sheikh Umar Maru, wani shi ma babban malami ne amma ba a san shi ba gaskiya, amma malami ne sosai na hadisi, mutumin Maru ne da yake Zamfara, wanda muna karatun littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim wa Khalifatu Ashabil Jahim a wajensa da asuba in mun je shi gidan Dr. ko Farfesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala. Na'am, akramakallah, kai maganan gidan man ɗalibi. Kana da alaƙa da gidan man ɗalibi ne? Alaƙa ta da gidan man ɗalibi shine kamar yadda na faɗa, shi man ɗalibi shi amini ne na mijin wannan kakatawa. Malam Ahmadu ɗan Jajere, wanda ga gidansa a nan. Wannan kwalta ɗin, in ka bi ta kwaltar abin nan 'yan kaji, kusan a lokacin shi kaɗai ne gida a wajen. Kuma da ya rasu ma kabarinsa a gidan yake, yanzu haka haliyan kabarinsa yana cikin wannan gida. An gane? So wannan shi yasa a lokacin man ɗalibi zaka ga duk wata islamiyya da take gabar da kasuwa, a lokacin zaka ga man ɗalibi ne ya assasa shi. Kuma shi man ɗalibi yana da wani abun nan, in dai yaro ya ɗan iya waƙe na maulidi ko kuma ya ɗan iya wani abun nan, man ɗalibi yana jansa a ciki ta hanyar kyaututtuka. So wannan shi yasa ina raka kakana, ko in ya zo wajen shi mijin kakata zai ganni da shi da sauransu, to wannan shi ne. Amma dai mafi girman alaƙa shi ne da ɗansa marigayi Malam Tijjani, wanda mun ɗan fara karatu da shi ma na fiqhun mazhabar Malikiya. Sai har yanzu dai gaskiya gidan ina da alaƙa da su ta hanyar ko Khalifa yanzu ina da kyakkyawan fahimta da shi, da kuma wasu daga cikin 'ya'yan gidan, musamman akwai 'yarsa So dangi, wadda ina da alaƙa da ita ta kusa ƙwarai da gaske. Wannan shi ne. Malam, bayan kasancewarka shugaban ƙungiyar Izala na Potiskum, wani irin ƙalubale ka fuskanta a ciki da waje na al'umma ne yau da kullum? To gaskiya ƙalubale akwai su. Kamar yadda na gaya maka na farko, tun lokacin ma da Allah ya sa aka fahimci ta tafiyar abin nan ɗin, Izala ɗin, kawuna ya kore ni daga gidansa. Na dawo gidan Alhaji Ibrahim garin Jata. Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim garin Jata da zama. Wadda akwai mutumi na abokina Ali, ɗa ne ga shi abin nan, a nan ɗakinsa muke. So kaga wannan ƙalubale ne. A ce kana cikin gida an ce kamar gidan, kuma akan harkar addini. Sannan abu na biyu, ni daman ban tashi gaskiya rago ba, ina sana'ance. Tun farko na yi harkar kasuwanci, to a ciki ina cikin kasuwa, so gaskiya kamar 99 ko 98 mun tasirantu da Sheikh Ja'far rahimahullah. To ya zama akwai matsala ta abin da ya shafi Jalsatul Istira da kuma Ajanu. To wannan ta sa gaskiya ni na ga ba zan iya saɓawa akan kowa, zan iya saɓawa akan ka ce ba zan yi Jalsatul Istira a cikin sallah ba, ko kuma ka ce ba zan yi Ajanu na dunkule hannu za a tashi. Sai ya zama a wannan lokacin akwai masallaci da muke zuwa sallah, wanda masallaci ne na Izala. Aka ce ma na sake zuwa sallah wannan lokacin a ɗauke ni a wulgar da ni. Tunda an ce na bari, na ce ba na kawo sabon addini. Na kawo sabon addini a nan cikin kasuwar Potiskum. Na kawo sabon addini, ba za a yadda da wannan abu ba. Ya za a ce mutane sun yi miƙe ni kuma ina zaune, to ba za a yadda da ni ba. Ga ko wani masallaci wanda ɗaya daga cikin malamai masu sai da littafi yake jagoranci, sai na koma sallah a nan. Nan ma aka kore ni a nan. Kaga masallatai guda biyu duka an kore ni. To ni kuma ina ga cewa da na daina gwara ka bar masallaci. Gwara ma in bar kowane masallaci. A wannan lokacin akwai ɗan uwa da muke tare da shi, ya fahimce ni, sai muka fara sallah da shi mu biyu, har muka kai mu uku. To akwai har yanzu ana sallah a wajen, zaka samu mutane sama da mutum 70 zuwa 100 suna sallah. Shi ne in ka shiga layin Abuja line din. Yawa, akwai Abuja line daga can kusan masu goron nan. To wannan shine sanadiyar fara sallah a wannan wajen. Sanadiyar kawai an kore ni, abin da muka zo an fara sallah. To kaga yanzu akwai wanda da yawa suna sallah a wajen ba su san ni ba ma. Yanzu rabona da kasuwa wani tsawon lokaci, kuma san me sanadiyar ma da yasa aka fara sallah ba. A baya malam, ƙungiyar Izalar Kaduna da ta Jos
an yi haɗuwa kusan shekarun baya da ya wuce. Daga baya kuma aka sake rabuwa. Me ya kawo waɗannan matsaloli haka? Shaiɗan. Na'am. Na'am. An bayan rabuwar da aka yi ko har zuwa yanzu akwai matsaloli da kan yawan faruwa a ɓangaren Izalan Kaduna da Izalan Jos. Wanda za a ga wani ma daga malaman ɓangaren Izalan Kaduna ko wasu malamai a ɓangaren Izalan Jos da kuma mabiya kaga ana yawan tada jijiyoyin wuya a kafafen sada zumunta. Kamar wasu na ganin wannan ba sa kan daidai. Me yake kawo irin waɗannan abubuwan? Jahilci. Jahilci. Da san kuma rashin nufar Allah. Akwai littafi da Farfesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya rubuta at-tadhkira fi nu'ut ulama'ur rabbaniyin au kama wani abu dai haka. To na littafin in ka duba shi ka karanta shi tsaf zaka ga menene siffar malamai na Allah. So yawanci abinda duk zaka ga mutum in ya tsage akan abu zaka ga ba Allah ya nufa ba. Yanzu misali muna zaune da kai. Za mu iya zama shekara 2, 3 ba zan bi ka sallah ba kuma bai zama fitina ba. Amma yanzu ba zan bi ka sallah ba. Ba zan bi ka sallah ba shikenan ba zan bi ka sallah ba. To na zo kuma in fito in ce ba zan bi ka sallah ba to kaga ya zama fitina. Ya zama fitina. A wa nake gayawa? Gaskiya ne. So wannan shine abubuwan da ya dama. Ni kuma alhamdulillah la fakhar ina gode wa Allah. Babu wani wanda na saka shi wanda ya zama mun ma'asumi a ko ina yake. A cikin tafiyata akwai wanda nake tunanin yana daidai akwai wanda nake ga yana kuskure. A cikin wanda suke kungiya bangaren Jos akwai wanda suke daidai akwai wanda suke kuskure. A cikin wanda ma suke ga basu yarda da kungiyar ba ma akwai wanda suke daidai akwai wanda suke kuskure. Dan haka ina nan a wannan matsaya ta Imam Malik da yake cewa laysa ahadu ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawl wa yatruk. Sannan magana cewa akwai wanda ko yau na ji wani malami a social media yana maganar wane ne ya sa wane taliyawa a cikin kungiyar Izala. Yana maganar Sheikh Balalo wane ne da dan agaji ne yana bin bawa mai shinkafa. Ta yaya za a ce wanda da dan agaji ne zai zo ya mulki malam wani? So kaga yanzu wannan ai ba Allah aka nufa ba. Yau idan ka haifi ɗa zai zo ya haifi ɗa sai ya zama ya fi ka dukiya za ka yadda cewa shi mai kuɗi ne. Sosai makon. Na'am, gaskiya ne. Yanzu ba ga gwamna a Yobe ba? Yanzu in za ka ɗauki shekaru nawa ya fi? Amma duk dattijo da yake Yobe ya yarda cewa Mai Mala shi ne gwamna. Duk sarki da yake jihar Yobe akwai sarkin da yanzu haka ya fi shekara 30 yana mulki amma dai ya yarda Mai Mala mai ɗinsa ne. Ya zama Mai Mala shugaban sa. Amma akramakallah kamar wasu daga cikin al'umma wanda wasu ma ba sa ma kowace ma kungiya da kuma dai wasu wanda suke cikin kungiyar kamar ana ganin malaman Izala na kausasa harshe wani lokacin za su yi magana da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me gaskiyar wannan magana ko me yake kawo haka? So irin waɗannan maganganun ba za ka hana mutum ya faɗi abin da ya ga dama ba. Shi wani daman akwai wani ƙurji a cikin zuciyarsa. To a kullum kuma yana nema yadda zai fake akan wannan ƙurjin. To ba za ka hana mutum ya ce ka abin nan ba. Ai Hausa suna da wata karin magana suke cewa wai wanda baya son ka ko a ruwan zafi ka faɗa zai ce ka tayar masa da ruwa ka faɗa zai ce ka tada ƙura. Yawa ka tada ƙura. Na'am. To akwai wannan. Sannan tsakani da Allah akwai kuma waɗanda garin neman sunawa da iyawa idan matsala ta zo ba sa tsayawa menene magabata suka yi na can da ko magabatansu a Najeriyance yaya suke kan wannan matsala. Wato kamar dai matsala ta gaman kai mutum yayi gaman kansa. Kamar inda zai bi malamin sama ba zai bar shi yayi maganganu. So kaga irin waɗannan abubuwa akwai kuma abin da su mutane suna ɗaukan Hausa kamar ita ce addini. Abin da Larabci ya zo baka da wata hanyar da zaka fassara wannan abin da Hausa in ba shi ba. So wani daga an faɗa sai ce an yi suka. So wannan shi ma hanyoyi guda uku nan suna kawowa turƙeneniya a cikin halin da muke ciki. Shin malami yake saurin ɓata maka rai kai saurin fushi nan take? Abin da yake ɓata min rai nan take in ga mutum ya abin nan shine ka taɓa abin da ya shafi addinin musulunci ko kuma mu yi alƙawari mu zauna mu cimma abu ka saba to nan take zan fusata. Zan iya faɗar maganar da ba za ka taɓa tsammani zan faɗe ta ba.
To kamar kuma malam menene yake saka farin ciki? Babban abin da yake sa ni farin ciki shine wallahi naga an taimaki mai karamin karfi. Wannan yana burge ni. Zai zama ya saka sabida daɗi sai na ji har hawaye har kuka nake. Shi malam yana da iyali? Ina da mata guda 3. Ina da 'ya'ya guda 11. Sati 2 da suka wuce na aurar da 1 daga cikin 'ya'yana. Insha Allah. Amma akramakallah a layin girki ko abinci, wani abinci yafi maka daɗin ci haka? Subhanallah. To, ka san ni na ci gajala. Gaskiya ne. Wanda ya ci gajala kuwa ba shi da zaɓi akan abinci. Ba da zaɓi kuma na yi abubuwa da yawa inda na gaya maka. Na yi har acaɓa. Gaskiya ne. A garin nan 95 zuwa 96. Ina acaɓa, akwai lokacin da har kwana nake yi. Subhanallah. In ba a tuno da ka san rayuwar yanzu addini ya shigo. Da in aka ce asabar ce to ana yin biki. To akwai bikin nan ana kwanan zaune. To party da ake tsakanin unguwa kaza da unguwa kaza da ake wanda kuma suka kai ajin tubarkalla suna zuwa rest house. Sai ai party a can kwanan zaune. To a wannan lokacin mu duk ranan aka ce asabar ne sallah. Za ka yi acaɓan ka more. Saboda za ka sama abinci free. A'a, ina acaɓa ai. Kwana nake na zirga-zirga. Zirga saboda za a samu kuɗi. Za a samu kuɗi. Sannan akwai waɗanda suke zuwa kuma za su yi hatsi. So duk waɗannan to kaga wanda ya irin waɗannan abubuwan kuma na yi tafiye-tafiye na kasuwanci daga nan Lagos ne har dan haka ba zai yi kana da wani yawa kawai duk wanda ya samu masha Allah. Duk abin da ya samu kawai sai kawai. To amma malam a ƙarshe gashi lokaci na ta daga mana hannu. Wace shawara zaka baiwa malamai da kuma mabiya na kowane bangare a cikin yanayin da muke ciki wanda mun tsinci kanmu kusan kowa ya zama malami? Wace shawara zaka baiwa malamai da kuma malamai shine kawai a ji tsoron Allah. Kamar yadda Sunan Abi Dauda sai a cikin hadisi Sunan Abi Dauda hadisi da sanadi kyakkyawa. Hakan nan Imam Tirmidhi ma ya rawaita da sanadi kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu ya ce man talaba ilman, duk wanda ya nemi wani ilimi, kamar yadda zan faɗe shi da Hausa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi wani ilimi wanda ake neman yardar Allah da shi kuma bai nema ba sai dan ya samu wani abu na rayuwar duniya. Manzo Allah ya ce wannan mutum ba zai ji kanshin gidan aljanna ba. A wata ruwaya manzo Allah ya ce duk mutumin da ya nemi ilimi don yayi jayayya da malamai, don ya ɗauke hankalin jahilai, don a ambace shi a gari, a ce duk garin nan ai in ba malam wane ba, ko kuma ya je ya zauna kawai ya yi jayayya da jahilai a gari su faɗa ya faɗa. Manzo Allah ya ce shi ma wannan ba zai ji kanshin gidan aljanna ba. So kawai abin da nake kira a wajen malamai ko ɗaliban ilimi shine na farko a ji tsoron Allah. Da abin da za a yi a ji tsoron Allah. Mu kuma mazaunin mu mabiya almajirai shine kar mu ɗauka hanyar social media hanya ce ta ilimi. A'a, hanya ce ta fahimtar ilimi. Amma ilimi wallahi ba za ka same shi ba sai ka je ka zauna a gaban malami. Kuma sai ka yi da'a a malamin. Dan alhamdulillah mun zauna a gaban malamai hatta zama sai da aka koya mana. Zaman da za ka je zaman da ake zama wallahi ba za ka je ka zauna a lokacin ka je ka zauna ka ɗauki karatu malami ya gaya maka ba. Akwai za ka je a ce sai gobe ka dawo, ka sake koma a ce sai gobe ka dawo, in ka zo sai a ce gyara zaman ka. Wannan kwana 3 din duk ana maka punishment, a nuna maka kai muhimmancin abin nan ba, a baka admission a zauren nan ba. So sai an koya maka yaya ake. To kaga duk wanda ya sami irin wannan, don Allah da duk abin da ya zo hannunsa ba zai wasa da shi ba. So wannan ni shine shawara ta. To amma kamar wasu malamai da zaka ga wani bangare wani in ya tashi ce su malam wani kafire ne ko su wani ya kake ganin irin waɗannan abubuwa? Wannan bai da ni dai wannan gaskiya da an yi shi, amma ni ban ga wani magabaci akan wannan ba. Ko a yanzu zaka ga akwai wanda zai ce maka kai kanka in baka kafirta dan Tijjaniya ba ma kai ma kafiri ne. La haula wala quwwata illa billah. Ce dan Tijjaniya kafiri ne, wanda bai kafirta dan Tijjaniya ba ma shi ma kafiri ne, wanda yake shakka akan kafircin sa shi ma kafiri ne. Na'am, kamar da yawan mutane sun yi wannan a social media. Kaga yanzu wannan in ka ce je nemo magabaci akan wannan maganar, shine abinda malamai suke kai shine
shirka sunanta shirka, kafirci sunansa kafirci. Amma ba kowane lokaci mutum zai yi shirka kuma ya zama mushriki ba. Na'am. Ba kowanne ba ne. Na'am. Akwai lokacin da mutum zai yi shi yana da uzuri Na'am. da yayi wannan. A lokacin ba za ka kafirta shi. Akwai kuma wanda shi yana shirkar ko yana abin da yake kafirci, shi bai ma san cewa wannan abun kafirci ba. Na'am. To sai ka zo ka ce shi kafiri ne. Ta ya zai iya saurare ka? Ta ya za ka abin nan ɗinsa? Yanzu kai ne aiki ne yake kansa ka tukunna ka karantar da shi. Gaskiya ne. So kaga irin waɗannan abubuwan kamar abin da ya ta faruwa, akwai ƴan uwa da muka yi ta zama da su. Akwai ƴan uwa a lokacin Muhammad Yusuf wanda ni mun zauna da Malam Abubakar Shekau a garin nan akan abin da ya shafi kamar yadda muke zaune. Akwai ɗan uwa Malam Bilyaminu sun zo da shi mun zauna, ya kawo wannan ya kawo wannan ya kawo wannan, ce ban yadda ba, ya kawo wannan, ce ban yadda ba, ya kawo wannan. Ya ɗauko littafin Riyadu Salihin sharhi na Usaimin alaihi rahmatullah, ka tattauna ka abin da ya faɗa. Na ce masa malam ni fa ban yadda ba. Sai ya ce kana ga zan masa ƙarya ne? Har yanzu ina kiyaye wannan. Na ce ba za ka yi min ƙarya ba, amma dai maganar ni ba abin da baka yadda da ita ba. So wannan bayan mun yi wannan zama ko littafin sa da ya ɗauka ya bani, sai ya ce in duba wannan, za su je Abuja da Sokoto, in sun dawo za mu yi zama. To wannan zaman da ba mu sake yi da shi ba kenan. Ranar bana mantawa Laraba, Talata, amin Litinin, Malam Binyaminu ya kira ni a waya ya ce mun Abubakar Shekau ya yi waya akan cewa akwai littafinsa a wajena a bashi. Sannan shi ma Binyaminu ya ce akwai littafansa a wajena bashi, sannan ni ma akwai nasa zai aiko mu. Zama dai ba zai yi ba. Kafin ka ce wani abu, ina zaune a gida kawai sai na ji an kwankwasa kofa, sai na ga samari guda uku, 2 da jan rawani, 1 da bakin rawani akan mashin sun zo da littattafai suka ban. Na shiga ni ma an ɗauko. Sai kuma aka ce mun ana gayyata ta karatu a Damagun ranar Laraba. To an yi karatu a Damagun ko ba a yi ba, ranar abin nan Litinin, Ladi wayewar da Litinin shine kuma aka tashi da wannan abin nan crisis na Boko Haram, waɗannan abubuwa na Boko Haram. To malam ga shi lokaci yana ta ɗaga mana hannu. Menene babban burin ka a ƙarshe? Babban buri na ƙarshe na mutu na shiga aljanna. Allahu akbar. Shine bani da burin da ya wuce wannan. Duka masu sauraro anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Sai kuma wani sati in Allah ya kai mu za a ji mu da ci gaban shirin ko kuma hira tare da wani malamin Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. NGT Interview TV. Tashar al'umma.